Amira amarya dai yabo mata gunke ni. Kabiru Sulaiman hankuri wannan shi za ka yi gidan ka ne. Amira amarya ɗan yabo mata gunke bi. Kabiru Sulaiman haƙuri wannan shi za ka yi gidanta ne. Farko na sanyo rabbana gwani mai iko gidanta ne. Shi ne ya nufe ni baitukan a yau na ɗauko gidanta ne. Da ku makiyana kun sani da na wuce tarko gidanta ne. Da na yo kamu yan hashim ku ga shugabana Muhammadi. Amira amarya ɗan yabo mata gunke bi. Kabiru Sulaiman haƙuri wannan shi za ka yi gidanta ne. Ku riƙe amana ku yi zama kar ku yi musaya. Gidanta ne. Ku cuɗi da juna wataran ku ɗan tuna baya. Gidanta ne. Amarya da angon na gano su sun saka kaya. Gidanta ne. Bikin 'yan dangi yau ake mu dan sirka na Hashim dai kiɗi. Amira amarya ɗan yabo mata gunke bi. Kabiru Sulaiman haƙuri wannan shi za ka yi gidanta ne. Kira a gare ka ni garan na ɗan yi tunani. Gidanta ne. Ka san su mata rabbana ya yi musu rauni. Gidanta ne. Aure bauta ne kan rike ya zama addini. Gidanta ne. Ka san yaran ka lamuran ka duka Allah zai yi mabuɗi. Amira amarya ɗan yabo mata gunke bi. Kabiru Sulaiman haƙuri wannan shi za ka yi gidanta ne. Siran ka ƙara wa shugaba cikar annabta. Gidanta ne. Ka sa ahalinsa Fadima mafi cancanta. Gidanta ne. Su dai na rike na har a yau suke mun gata. Gidanta ne. Samun dacewa umana fada abba sun kai mun jahadi. Amira amarya ɗan yabo mata gunke bi. Kabiru Sulaiman haƙuri wannan shi za ka yi gidanta ne. Ka hause tunka ko a yanzu kai musu rata. Gidanta ne. Ina yan gulma wataran su ganka da mota. Gidanta ne. Makan da Madina rabbana sarki ya hukunta. Gidanta ne. Wannan dacewa rabbana shi ne zai madan Muhammadi. Amira amarya ɗan yabo mata gunke bi. Kabiru Sulaiman haƙuri wannan shi za ka yi gidanta ne. Zan so ku tuno ni addu'a ku yo a gare ni. Gidanta ne. Da sam kyakkyawa ba zato bare tsammani. Gidanta ne. Yar gidan girma ma mai riko da san addini. Gidanta ne. Bidar ku nake yi addu'ar ku ta yi tasiri ku yi min daɗi. Amira amarya ɗan yabo mata gunke bi. Kabiru Sulaiman haƙuri wannan shi za ka yi gidanta ne. Kowa na murna a bikin ka yi nunawa. Gidanta ne. Ku zan rike juna mai kiya siyo kokawa. Gidanta ne. Abin faharin ma ɗan gari ya yi darawa. Gidanta ne. A sannan ne ma godiya za ka yi wa sarki ya marabi. Amira amarya ɗan yabo mata gunke bi. Kabiru Sulaiman haƙuri wannan shi za ka yi gidanta ne. Zanyo ban girma na uwa Kabiru fa mama. Gidanta ne. Cikin darajarta ita sa a yau fa ka girma. Gidanta ne. Guri na bikinka duk a yau kowa ya zo ma. Gidanta ne. Mama gun ango Hassana uwa ta gari min yi fahari. Amira amarya ɗan yabo mata gunke bi. Kabiru Sulaiman haƙuri wannan shi za ka yi gidanta ne. A babun ango arzikin ka yau duka mun ci. Gidanta ne. Kabiru faɗanka gaskiya yana da karamci. Gidanta ne. Mutum ne gwarzo gashi mai wadatar zuci.
fakari mu shi uba wurin ango na yi tambari. Amira amarya ɗan yabo madawun kebi. Kabiru Sulaiman hakuri wannan shi za ka yi gidanta ne. Gun ango afuwa kuyo a gare ni. Gidanta ne. Da kannai gunsa yan uwansa duk fa ku ji ni. Gidanta ne. Kumin ni fahimta a gare ni mai kyan launi. Gidanta ne. Alkhairin Allah duk ya zo gare mi ina addu'a da ku. Amira amarya ɗan yabo madawun kebi. Kabiru Sulaiman hakuri wannan shi za ka yi gidanta ne. Uwa ce jigon rayuwa sai mun yi biyayya. Gidanta ne. Uwa ta amarya baituka akan gina shirya. Gidanta ne. Iyar nan taki ta fasa bikin tarbiyya. Gidanta ne. Mama Mira Aisha shi mai haƙuri za ya ci magari. Amira amarya ɗan yabo madawun kebi. Kabiru Sulaiman haƙuri wannan shi za ka yi gidanta ne. Abba ga amarya haƙurin ka yayi maka rana. Gidanta ne. Da an zo tayim da kai a yau sai dai kai murna. Gidanta ne. Ba alfahari ba tarbiyyar gidanka daban ne. Gidanta ne. A bagun Mira ɗai ya buɗe sa na dare za a wai gari. Amira amarya ɗan yabo madawun kebi. Kabiru Sulaiman hakuri wannan shi za ka yi gidanta ne. Yaye ga amarya labbazi da ku yi mini kara. Gidanta ne. Da kanne gunta yan uwan da kar ku yi kyara. Gidanta ne. Mori iyaye don a yau sun yi muku kara. Gidanta ne. Ku ɗauki salansu za ku cimma duk nasara a cikin gari. Amira amarya ɗan yabo madawun kebi. Kabiru Sulaiman hakuri wannan shi za ka yi gidanta ne. Ne baituka junan ku rike. Ku yo kula kar ku yo sake. Farin cikin gida dole sai da ke. Ki murmushi yayo dariya ga ke. Uwar gida shi mai gidanki ne. Ku yo zama majanuni da laila ne. Wannan biki addu'a nai gare shi ne. Kusan riba dan yara gare ku ne. Ku yo kula kar ku yi cece ku ce. Ku yi haƙuri da zama kar ku firgice. Mai baituka yan Hashim za ku ce. Da sirrika a gare ku na fayyace ku haska gari.